martaba idan an ce Fadima, duk wani mai daraja ba zai kai alinta ba. Wani mai martaba idan an ce Fadima, duk wani mai daraja ba zai kai alinta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Madrasatul ilmi wal hubbi suna farin cikin gayyatan yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen gagarumin taron maulidin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin jagorancin Ashak Malam Awwal Mashhuri Magami Zamfara City, wanda suka saba gudanarwa a duk shekara, wanda za a yi da yardar Allah kamar haka. Shi ba malakar salatika ka yi wa shugaba wanda ka baiwa wanda za a gabatar a ranar Alhamis 3 ga watan Jumada Akir shekara ta 1043, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2022. Za a fara tun daga karfe 4 zuwa wayewar gari da yardar Allah, inda za a yi taron kofar gayar anguwan Bishir, gidan Malam Musa Mai Yadi. Allah ya bada ikon halarta. Wayanda za su gabatar da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Sayyidi Mustapha Dambenawa, Sayyidi Usman Kebisite, Sayyidi Abdul Ambato, Sayyidi Al-Amin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala alaihi salatu wassalam: inni tarukum fikum ma in akhastum bihi lam tadillu kitab Allah wa itrati ahlal bait fanzuru kayfa tahalfuni fi hima. Wa qala aidan: ma'rifatu ali Muhammadin bara'atun minan nar wa hubbu ali Muhammadin jawazun ala sirat wal wilayatu ali Muhammadin amanun min al azabi. Sadaqa rasulullah. Sai Sayyidi Jamilu Ambato, sai Sayyidi Abdullah Mai Waka, sai Sayyidi Suleiman na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika har da Sayyidi Bello Kebisite, Sayyidi Habibu Masoyi, har ma da Sayyidi Tukur Dan Sidi, Sayyidi Musa na Sayyada radiyallahu anha, har ma da Sayyidi Hassan Dan Malam, da sauran waɗanda ban faɗa ba, duk dai sai kun je kun gani. Kada ku manta, wannan mauludin da za a yi shi ne a cikin garin Zazzab, ƙofar gayar anguwan Bishir, gidan Malam Musa Mai Yadi. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wa qala alaihi salatu wassalam: inni tarukum fikum ma in akhastum bihi lam tadillu kitab Allah wa itrati ahlal bait fanzuru kayfa tahalfuni fi hima. Wa qala aidan: ma'rifatu ali Muhammadin bara'atun minan nar wa hubbu ali Muhammadin jawazun ala sirat wal wilayatu ali Muhammadin amanun min al azabi. Sadaqa rasulul karim.